Wani lokaci sirrin magani yana cikin abin da muke rainawa, amma a wannan rana tsohuwa ce ke da jinin da zai iya warkar da ciwon da ba shi da magani. Sunan wannan taken labarin shine jinin tsohuwa. Assalamu alaikum, sunana Habibu Abdullahi Hassan. Kamar yadda kuka sani, yau za mu ɗora a episode na 8 a cikin labarin ruwan bagaja. Yayin da suka isa ƙauyen da ake cewa gonar hantsi, sai suka tarar da wata tsohuwa mai yawon gyaran ƙasa da gyaɗa. Da amma cikin girgije, wata tsohuwa ta kalli na ɗan matashin jarumin ta ce, kai ne nake jira tun kafin ka haihu. Ya ɗauke kai da mamaki. Tsohuwar ta ɗora hannu a ƙirjinta, ta fitar da murya mai rauni, jinina yana ɗauke da asiri. Idan ka karɓa za ka fuskanci mafita, amma idan ka ƙi za ka rasa komai. Sai ya ce, da me zai hana ki taimaka min da jininki? Sai ta ce, saboda jinina na nufin karɓar amanar da ba kowa ke iya ɗauka ba. To tunanin mai sauraro, wani lokaci taimako yana zuwa daga inda baka zata ba, amma ko za ka iya karɓar shi ga idan ya zo da nauyin alhaki, kamar dai yanda yaron nan suka yi da wannan tsohuwar. To tambaya gare ku masu sauraro, ga idan aka ce maka mafita tana cikin wata tsohuwa, za ka iya yarda da hakan ko za ka gudu ne? A gare ku masu sauraro na a kudayaushe muna jiran wata tattaunawa za mu yi akan haka, don za ka iya karɓar wannan mafitar taka in ya kasance tana cikin jinin wata tsohuwa. Na kuwa kullum Habibu Abdullahi Hassan.